Yawa masoya, yau ma na kawo muku goron sallah. Ko ba ko bane goron sallah ku ba ce. Wata yar gasa ce muka dora tsakanin TJ Kano da Ishaq Kano akan Madam Keke. Yawa Madam Keke yau akan ki zamu yi abun nan baki daya. TJ da Ishaq Kano gasa da mu tafka za su miki kalamai da rawa a cikin ki zabu guda daya. Mu je zuwa TJ Kano. To kin ga tsautsayi bai da lokaci bare a daga ranar sa. Yawa TJ Kano gaskiya ka burge ni sosai amma yanzu ba zan tantance ba ina zuwa. Ishaq Kano kai maka da mana naka mu kalla. Inda kike da baki ne gamu da masu sassan girma. Yawa Ishaq Kano gaskiya kai maka taka rawar gani sosai. Madam da fatan dai kina ganin mu ko? Ba a faɗa da masoyi. Kana da mai son ka duniya ka riga da kai sa'a. Yawa TJ Kano gaskiya ka burge ni sosai amma yanzu abin da za a yi ka ƙara takawa domin bambance waye zakara. Idan dai da raina ban san na juya baya ba, idan kin guje min ba. Yawa TJ Kano na gani kayi kokari. Mu je Ishaq Kano kai ma ka taka da kai da yan rawanka mu kalla. Ce ci bugun zuci sani ya haddasa shi da gaggawa. Gaskiya Ishaq Kano ka burge ni kai ma ka taka rawa sosai. Madam Keke waye gwaninki a cikin su? Shikenan tunda kina girgiza kai bari in barki. Amma an jima idan muka sharo muka dawo ya zama to dole ki ware.